Ai da kin bari na ƙara so. Ban san baban mu ya gani. Da me kuma ka zo yanzu? To na kawo miki babban kyauta ne. To dan ba kuɗi lalle ba na kitso ba dai na kuɗi. Na ce wai bari in kawo masoyiyata wani ɗan tsaraba ce. Gashi mun yi layya a gidanmu. Ga mayya dole ka kawo min kashi kwaya ɗaya in ci. Kai saboda wulaƙar mawa kashi kwaya ɗaya saboda ga mayya ni zaka kawo kashi kwaya ɗaya saboda ka raina ni baka ganin mutunci na. Oke an yi wannan a gidanku. Ban sani ba shiga raka da tambaya. Kashi kwaya ɗaya kamar wata tsohuwar mayya. Amma ni na ga nayi abu mai kyau wai. Shi kenan daman bai ishe mu ba ai. Bai ishe mu ba. Wallahi da na san rashin mutuncin zaka min da ban fito ba kitso ba lalle ba komi ka kamun kashi kwaya ɗaya ga mayya ko